Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi wacce aka fi sani da Maman Yusuf wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda Mamma take cewa ai ko baka isa ba. Dan ka ji na gaya maka insha Allahu kafin ƙarshen wannan shekarar dole ka yi aure don ban ga abin da kake jira ba. Jin maganar ta fara tsawo ya sa ya ce kin ga Mamma zan tafi yanzu. Ki yi min addu'a in na dawo sai mu yi magana. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta yi murmushi ta ce kowa da wannan kayan ƙima yake samu amma kuma sauke haƙƙin al'umma da amanar kayansu suke samar da ƙima ta gaskiya. Kar ka karya doka sannan kuma kar ka bari a karya doka. Fatan nasara shalele a dawo lafiya. Tunda ta fara magana yake murmushi mai burgewa kamin ya ce na gode sosai Mamma. Sannan ya juya ya bar gidan. Ibrahim wace irin magana kake yi ne to ni kuma me ya haɗina da shi? Na ga tun rasuwar Abba ko inuwar shi ban sake gani a gidanmu ba. A'a Hisham kar kai saurin yanke hukunci a cikin fushi. Ka bari mu je sai mu ji ko ma menene sannan ni akwai abin da nake zargi. Tabbas akwai wani ɓoyayyen abu da yake son faɗa wanda kuma ya danganci Abba ne shi yasa yake son ganawa da ku. Shiru Hisham ya yi na wani lokaci kafin ya ce to amma ni kaɗai zan je ba zan tafi da Mamman ba. Kuma menene in na koma zan gaya mata? Oke ba damuwa. Yanzu in ka gama aikin da kake yi sai mu je. Dan na gaya wa Mansur cewa ya jira mu. Gyaɗa kanshi kawai ya ci gaba da duba wasu takardu duk da hakan kawai gaban shi ke faɗuwa lokaci ɗaya kuma sai ya ji bai yarda da wannan kiran ba tabbas akwai wani abu. Ya kamata ya hanzarta ya je ko ma menene sai ya ji da wannan. Da wannan shawarar ya ajiye aikin da yake yi ya ce ma Ibrahim mu je. Minti 15 sai ga su a ƙofar gidan gaisawa suka yi da Mansur sannan ya yi masu iso a cikin gidan. Wanda tunda suka shigo unguwar gaban Hisham ke tsananta bugawa. Wanda ya rasa dalilin hakan. Wani irin yunƙuri Haruna ya yi sai ga shi a ƙasa ya faɗo daga saman katifar. Bai damu da ciwon da ya ji ba yayin faɗuwar, don ko yaya ba ya son abin da zai taɓa jikin shi, ko ina ciwo yake mishi. Da sauri duk suka nufe shi suna da nufin kama shi suna jera mishi sannu cike da tausayawa matuƙa. Hisham ma jikin shi ya yi sanyi, wani irin tausayin shi yake ji har ƙasan zuciyar shi. Mansur ne ya kama shi ya maida shi akan shimfiɗar shi yana cewa haba yayi me yasa zaka tashi so kake ka ji ma kanka ciwo ne? Gaba ɗaya jikin Haruna rawa yake yi sai hannu yake miƙa wa Hisham alamar yana so ya matso kusa da shi. Tasowa ya zo kusa da shi ya zauna yana furta sannu baba Allah ya baka lafiya. Haruna kuwa ba komai ne ya firgita shi ba kamar ganin Hisham sanye da kayan 'yan sanda kuma ɗauke da babban matsayi. Tambayoyi ne fal a ranshi amma ya kasa furta su saboda yadda bakin shi ke rawa. Sai dai wani ɓangare na zuciyar shi na jin daɗin ganin Hisham a wannan matsayin, wanda ko ba komai zai fi jin daɗin ja da maƙiyan shi. Da ƙyar ya samu ya fara magana ai kuwa cikin kuka da rawar harshe ya fara neman afuwar Hisham kamar zai duka mishi. Sai kalma ɗaya yake nanatawa ya ci amanar su don Allah su yafe mishi. Hisham bai fahimci komai ba, hasali ma gani yake duk zafin ciwo ne. Ganin hakan ya sa Mansur cewa haba yaya ka nutsu ka yi mana bayani mana. Ka sanya mu a duhu ban fahimci komai akan maganar ka ba. Su wa ka ci wa amana? Hisham ya nuna da hannu sannan ya shiga basu labarin abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Tun da Hisham ya fara fahimtar inda zancen shi ya dosa jijiyoyin kanshi da wuyan shi suka fara miƙewa. Yayin da idon shi ya kaɗa yayi wani irin ja mai ban tsoro. Gaba ɗaya farin idon shi ya tafi. Daidai da jijiyoyin idon shi sun miƙe tsaye. Hannayen shi kuwa sai wani rawa suke yi. Lokaci ɗaya jikin shi ya murɗe duk wata siffar ƙarfin shi ta bayyana. Hannun shi kuwa har wani irin rawa yake tsabar tsananin ɓacin ran da ya tsinci kanshi a ciki. Ibrahim da Mansur kuwa kamar waɗanda aka dasa ko motsi sun kasa yi. Sai ido da hanci da baki da suka sake suna kallon Haruna. Yayin da suke jifan shi da wani irin kallo mai tattare da tsana. Ƙarar da suka ji ita ce ta dawo da hankalinsu cikin tsoro duk suka dubi inda suke jiyo ƙarar. Hisham ne ya sa ƙafa iya ƙarfin shi ya bal da Haruna wanda sai da ya tashi sama ya dawo ƙasa. Wannan ya sa ya saki wata razananniyar ƙarar da ta karaɗe gidan baki ɗaya.
Cikin tsananin tsoro duk suka zaro idanunsu tare da ɗora hannunsu a kai. Ganin irin shirin da Hisham ya yi da Haruna, wanda ƙara ɗaya ya yi bai kuma ko da motsi ba. Gaba ɗaya idonsu kamar za su faɗo ƙasa yayin da cikinsu ya wata irin murɗawa. Hisham kam bai ma kula da Haruna ya daina motsi ba, tsabar yadda zuciyarshi da idonshi suka rufe. Sai ma ƙoƙarin sake dukan shi da yake yi, ai kuwa a 360 Ibrahim ya ƙaraso kusa da Hisham, ganin ya ɗaga ƙafa zai sake ɗauke bawan Allah da wani zazzafan shuri wanda yana da tabbacin in ya mishi shi sai Allah idan zai rayu. Wannan ya sa ya riƙe Hisham gam cikin rawar harshe yake faɗin, "Please Hisham, ka dawo cikin hankalinka mana, ka tsaya mu yi komai a natse. Kar kai mana kisan kai please." Duk maganar da yake yi sam Hisham bai ji shi ba, sai ma ƙoƙarin ƙwacewa da yake yi. Matar Inspector Haruna kuwa tun lokacin da Haruna ya buga wannan uwar ƙarar ta rugo a guje zuwa ɗakin. Ganin abin da ke faruwa ne ya sa ta fita a guje tana ihu da kiran a taimaka mata, za a kashe mata miji. Kafin ka ce me har gidan ya fara cika. Samarin unguwar da zafinsu suka shigo amma ganin Hisham sanye da kayan 'yan sanda, sannan kallo ɗaya za ka mishi ka san cewa tabbas wannan zaki ne da yake ganiyar farauta. Duk wanda ya gigin shiga gaban shi kuwa to tabbas sai dai uwarshi ta haifi wani ba shi ba. Wannan ya sa suka mai da wuƙar suka shiga lallaɓa Hisham. Da ƙyar tsaffin unguwar suka samu suka raba Hisham da Haruna, wanda bai ma san inda kansa yake ba. Ibrahim ne ya sanya shi mota sannan ya ja motar a guje suka bar unguwar. Don ya tsorata da yanayin abokin nashi. Tabbas in aka bar shi zai iya kashe Haruna ga shi zafin zuciya ya sa bai ko bari Harunan ya ba shi shaidun da ya ce za su taimaka mishi ba wajen kama waɗannan azzaluman ba. Mansur kuwa da ya yi mutuwar zaune, sai yanzu ne ya samu damar iya motsa jikin shi. Tabbas ya tsorata da muguwar zuciya irin ta yayin nashi. Ashe haka yayin nasu yake, ashe zai iya kashe mutum sukutun saboda kuɗi kuma mutumin ma abokin shi, wato shi ya sa yake yawan faɗin alhaki ne ke bibiyar shi. Ashe shi ya san mugun abin da yake aikatawa, wa ma ya san iya adadin mutanen da ya kashe saboda son zuciya. Ga shi nan yanzu wa gari ya waya, ina waɗanda ya yi wa aikin suke? Sun guje shi saboda ya gama yi masa amfani. Duk da yake jin zafin shi, haka ya daure ya samo mai napep suka sanya shi suka nufi asibiti da shi, don har wannan lokacin bai farfaɗo ba. Direct gidan Ibrahim ya wuce da su zuwa lokacin gaba ɗaya Hisham ya gama ficewa daga hayyacin shi. Sam ba ya gane komai sai wasu irin surutai yake marasa kan gado, don abin ba ƙaramin dukan ƙwaƙwalwar shi ya yi ba. Musamman da Haruna ya mishi bayanin duk irin yadda suka shirya wannan haɗarin. Gaba ɗaya abban shi kawai yake gani a idon shi, kamar a gaban shi haɗarin ya faru. Kama shi Ibrahim ya suka shiga cikin gidan, a falo suka tarar da Mamma. Tana ganin sa a wannan halin ta zabura a firgice tana tambayar abin da ya faru. Lafiya Ibrahim, me ya same shi? Ta yi magana a tsorace don ganin halin da ɗan nata yake ciki. Ya yi mugun ba ta tsoro don ba ta taɓa ganin shi a irin wannan halin ba, ko lokacin mutuwar mahaifin shi kuwa. Zaune da shi Ibrahim ya sannan ya dubi Mamma cikin ƙarfin hali, don shi ma ba ƙaramin tashin hankali ya tsinci kanshi a ciki ba yau. Ya ce, ba komai Mamma, ki kwantar da hankalinki, ki tofa masa addu'a please ko ya dawo cikin hayyacin shi. Ya za ku shigo cikin irin wannan yanayin sannan ka ce min ba komai Ibrahim? Ta yi tambayar jikinta na rawa. Kin ga Mamma, ki kwantar da hankalinki. An gaya mishi maganar da ta ɗaga hankalin shi ne, amma ki bari ya nutsu. Zan maki bayanin komai. Da mamaki Mamma ta dube shi har za ta yi magana kuma sai ta fasa. Ta nufi Hisham ta zauna a kusa da shi ta fara tofa mishi addu'o'i, inda daga baya ta fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bayyane. A hankali shi ma ya kama yana maimaitawa, ganin hakan ya sa Mamma ta yi murmushi a ranta, don ta san ko ma mene ne to yanzu zai samu nutsuwa. Ai kuwa sai ga shi a hankali ya fara dawowa cikin hayyacin shi. Limshe idon shi ya yi yana jin yadda kanshi ke wani irin sarawa kamar zai cire. Ga wani irin ƙishi da yake ji, bakin shi ya bushe sosai, amma sam ya kasa buɗe baki ya magana. Sun jima a haka sai da suka tabbatar da ya dawo cikin hankalin shi sannan suka sauke ajiyar zuciya gaba ɗaya. Yayin da Mamma ke cike da tunanin abin da ya samu ɗan nata, har ya fitar da shi daga hayyacin shi. Juyawa ta yi ta zuba ma Ibrahim ido ta ce, Ibrahim ka gaya min me yake faruwa? Sam kar ka ɓoye min komai, ni musulma ce, kuma na san ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Na yi imani ba abin da zai samu mutum face da sanin Allah Ta'ala. Na san Allah ba ya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba. Don haka ka gaya min kawai ko na samu nutsuwa a raina.
Ibrahim ya ajiye zuciya kafin a hankali ya buɗe bakin shi ya ce mamma dama akan Abba ne. Wani irin faɗuwa gaban mamma ya yi amma sai ta danne ta ce ina jin ka wani Abban kenan? Abba dai na nan gidan mamma, Abban Hisham. To daga wajen abokin shi Inspector Haruna muke, bisa dalilin son ganin ku da yake yi ke da Hisham. To sai dai Hisham ya ce ba zai je da ke ba sai dai ya je shi kaɗai in ya so ko ma menene shi sai ya gaya miki. Nan dai ya shiga ba ta labarin abin da ya faru tun zuwansa har kawo yanzu. Wanda tun da ya fara maganar mamma ke kuka sosai har ya gama ba ta labarin. Wanda zuwa lokacin shi ma kukan yake yi saboda yadda yake matuƙar jin tausayinsa a ran shi. Yana tunanin in shi ne wannan al'amarin ya faru da shi ya zai ji? Cikin muryar kuka ta fara magana. Dama na sani. Na jima da sanin cewa kashe min miji aka yi saboda kawai an tsani irinsa a ƙasar nan. Duk wani wanda ya ce zai kawo gyara a ƙasar nan tamu to za a wayi gari ne babu shi a doron ƙasa. Meye laifinsu? Saboda kawai suna aiki a kan gaskiya ko saboda ba sa goyon bayan zalunci da azzalumai. Shi ya sa aka zaɓi kawar da ire-irensu a doron ƙasa. Wannan dalilin ne ya sa na tsani aikin nan nashi saboda a kullum cikin barazana yake. Sun jima suna shirya mishi gadar zare kamar yadda suka jima suna kawar da ire-irensu a ƙasar nan. Tunda ta fara magana daga Hisham har Ibrahim ido suka zuba mata da mamakin kalaminta. Cikin ƙarfin hali Ibrahim ya ce amma mamma kin san da wannan kuma kika yi shiru babu wani mataki da aka ɗauka? Wani mataki za a ɗauka Ibrahim? Ko in na yi magana za su dawo min da shi ne? Sun riga da sun cuce ni sun raba ni da bangon jinginawata. Ba ni da kowa sai Allah sai shi da Hisham. Na san ba abin da za a yi ko na ɗaga maganar nan. Musamman ma da ba ni da wasu ƙwararan hujjoji. Ko ina da hujjar ma ba wani amfani da ita za a yi ba don mai kuɗi shi ke da hujja a yanzu a kan ko mene ne. Sannan ina ɓoye komai ne saboda Hisham na sani in ya sani komai zai iya faruwa don ba zai taɓa yafe musu ba. Kamar yadda su ma ba za su taɓa ƙyale shi ba. Za su iya bin duk wata hanya don ganin sun cutar da shi kamar yadda suka cutar da mahaifin shi. Abin da kuma ba zan iya jura ba a wannan lokacin Hisham. Shi kaɗai nake kallo na ji daɗi. Wannan ya sa tun farko na bar shi da Allah na san Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Koyaushe ne Allah zai mana sakayya. Imma a duniya ko a lahira. Izuwa yanzu kam idon shi ko kalluwa ba sa yi tsabar jan da suka yi. Kamar jini zai fita daga cikinsa a hasale ya miƙe tsaye lokaci ɗaya ya kai ma wani tebur da ke kusa da shi duka. Wanda ya kasance na glass ne ai kuwa. Nan take ya tarwatse yayin da lokaci ɗaya hannun shi ya fara zub da jini. Saboda glass ɗin da suka shigar mishi a hannu. Wani irin gurnani yake yi kamar wani zaki. Cikin kakkausar murya ya fara magana. Wallahi duk sai na shirya musu gadar zaren da za ta rufta da su wallahi. Sai na ga bayansu da hannuna yadda suka kashe min mahaifi haka zan bi su. Ɗaya bayan ɗaya ina kashe su in ya so ni ma a kashe ni. Amma tabbas ba zan bar su ba, ba zan taɓa barin su ba. Sai na ɗauki fansa wannan alƙawarina ne. Dukkaninsu idanu suka zaro suka zuba mishi don kowa yanayin shi ya firgita. Tunaninsu kallo ɗaya za ka mishi ka tabbatar har cikin zuciyar shi ne zai iya aikata abin da ya faɗa. Ga hannun shi na zubar da jini sosai amma bai kula ba kamar ma ba a jikin shi ciwon yake ba. Wani irin tsoro ne ya daki zuciyar mamma lokaci ɗaya ta fashe da wani irin kuka kafin ta fara magana. Hisham, in dai ni na haife ka to tabbas ban yarda ka ɗauki hukunci da hannunka ba. Ban hana ka neman haƙƙinka ba amma ba ta wannan hanyar ba. Idan kuwa har ka ce za ka ɗauki hukunci a hannunka to kuwa ba zan taɓa yafe maka. Daga haka ta juya ta yi shigewar ta ɗaki tana gamsheƙar kuka. Gaba ɗaya sun tado mata da mikin mutuwar mijinta ga kuma halin da Hisham yake ciki. Ta tabbatar da idan har ta ƙyale shi to zai iya kisan kai wanda ba ta fatan. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.